Idan dai har kana so ka samu kuɗi ta hanyar amfani da wannan strategy, to lalle ka tsaya ka kula ka ga duk abin da zan nuna, kar ka tsallake komai, ka tsaya ka kula ka fitar da ainihin abin da na nuna a ciki, sannan ka ji bayanin da nayi, sannan ka tsaya ka lura da abin da nake nunawa. Idan har Allah ya sa ka tsaya ka mai da hankali akan wannan strategy ɗin, shi kaɗai zai baka dama ainihi ka samu kuɗi, ka dinga samun ɗan na kashewa a wannan kasuwar, matukar ka riga ka mai da hankali kuma ka tsaya ka gane abin da nake so na nuna mana. Wannan strategy ne zan bamu kamar yadda na yi alkawari cewa zan ba da strategy guda ɗaya kyauta a matsayin happy sallah akan wannan channel tamu na mu koyi a Forex TV channel. So abubuwa sun shagaltar da ni saboda ina can muna training da waɗanda suke cikin premium mentorship group. So ina ta makin assignment ɗinsu da kuma ainihin guidance da abubuwa da waye saboda na ba su target. So a wannan bidiyon insha Allah zan nuna maka yanda za ka yi amfani da wani strategy ka dinga shiga kasuwa ta hanyar amfani da confluence. Idan kasuwa tana off trend ga yanda za ka yi ka shiga, idan tana down trend ga yanda za ka yi ka shiga. So ina so in Allah ya yarda in wannan bidiyon ya burge ka, ka danna like da subscribe, sannan kai comment a ƙasa duk abin da ba a gane ba, ko kuma ana so na yi bayani akan wani bidiyon insha Allah zan yi, sai na ɗan nuna mana saboda mutanenmu a Hausawa su amfana insha Allah. So wannan strategy ba wani abu bane, abu ne guda ɗaya. Na farko zan zo na zana trend line. Idan na zana trend line zan yi zane-zane na da tsinke, zan fitar da entry, zan fitar da exit insha Allah. Wannan shine kyauta. So don haka kun ga yanzu kenan muna da step guda uku. Na farko za mu nemo trend line lokacin da kasuwa take off take tafiya ko kuma down take. Idan dai muka nemi kasuwar ya take da waye, amma kafin nan dole ka fara tabbatar da wani ainihin time frame za ka yi amfani. So abin da nake so na nuna mana yanzu, zan yi amfani da 4 hour time frame, amma kuma kasuwa ta zan ɗauke ta daga nan. Misali, mu kaddara cewa ba a yi nan gurin ba, ba a yi wancan ɓangaren ba. Mu kaddara cewa ba a yi wannan ɓangaren ba. Step na farko da za ka yi shine, kai ne sai ka zo ka buɗe chart ɗinka. Kana buɗe chart ɗinka sai ga kasuwa tana wannan motsin, tana wannan tafiyar, gashi nan tana ta tafiya, tana ta tafiya. Kai da gani ka san cewa tana tafiya ne a matsayin trend line take tafiya, uptrend kenan. An gane? Wasu akwai sunan da wasu suke kiran wannan, so amma mu ɗauke shi a matsayin uptrend. Saboda me yasa ya zama uptrend? Saboda tana making higher highs, tana making high da higher high, da lower high da higher high, da higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. So me yasa ya zama uptrend? Shine misali wannan higher high ne, wannan higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, sai mana wannan, sai zo sai breaking nan. So kowa ya riga ya gani, ba mu da matsala akan trend line. Idan baka gane trend line, baka kalli wannan bidiyon da yake ainihin kan card gashi nan, ko ka je ka duba cikin ainihin playlist, zaka ga abin da nake so na nuna mana. So na gaya mana cewa yanzu abin da zan yi kawai, na farko dole ka san wace area ake trading yanzu. Kowa ya riga ya san cewa kasuwan nan down trend take tun daga can. Misali in muka koma daily time frame misali, amma kar wai a gana koma daily time frame, no, ina so na nuna mana cewa a daily time frame din kun ga kasuwa a down trend take yi. Gashi nan tana down ne, mun gane. Wannan shine step na farko, kasuwa tana down. To tunda kasuwa tana down, sai na ce mana muna so kawai mu concentrating akan a nan gurin, mu kaddara cewa ba a yi nan gurin ba, kasuwa mu zo mun tarar da ita tana wannan tun daga down trend nan. Sannan in kuka kula, in ka zana shi a ƙasan ma kana da channel mai ƙarfi gashi nan, mun gane. So muna buƙatar timing. So yanzu zan koma 4 hour na. Wannan strategy zai maka amfani a 4 hour ne kawai. Na koma 4 hour, to gurin da na ce zan kula da shi, nan gurin shine zan zo ne. A nan gurin zan iya fitar da ainihin high da low ɗina. Zan fitar da high da low, sai na fitar da abin da zan fitar. Misali gashi nan, bari in canja mai kala saboda mutane su gani. Step na farko, za ka nemi ainihin yadda kasuwa take uptrend. Ka nemi direction na kasuwa ta hanyar amfani da higher time frame, mun gane. So gashi nan yanzu kasuwa tana tafiya haka a wannan box tana tafiya, sorry.
sorry sorry ba na so na danna mana yauwa. So zan cire fill din nan, zan bar shi a black saboda zan yi concentrating a cikin wancan a iya box din da na sa wannan. Zan cire wannan, zan bayar da shi black, zan ƙara masa pixel, zan cire fill din nan, zan danna okay. So iya cikin nan zan yi concentrating. So na riga na yi concentrating. Abin na biyu da zan fara yi shine na samu zone ɗina da zan yi trading, so sai na zo na zana a trend line ɗina. So abin nufi a nan yanzu kasuwa ta yi first touch, ga inda ta zo ta yi second touch nan first touch. So yana nuna cewa gaba ɗaya daga nan tunda kasuwar ta fito ta yi high a nan, ta zo wannan gaba ɗayansa a wannan range ɗin suke tafiya, saboda kasuwar tana tafiya ne tsakanin wannan da wannan. So lokacin da ta yi breaking wannan ɗin nan, mun samu abin da muke nema. Ta riga ta yi taking stop loss SL da yake ƙarƙashin wannan gaba ɗaya. So idan ta dawo tunda ta ɗauko mu ƙaddara cewa nan liquidity ta ɗauko, to za ta kawo mu ƙasa. Za ta zo ta clearing wannan liquidity. To alhamdulillah, so yanzu mun samu trend line. So step na farko shine za ka zana trend line ɗinka. Gashi nan mun zana trend line ɗinmu, mun samu first touch, gashi nan. Mun sami mun samu first touch, mun sami second touch. Mun gane? Mun samu second touch. So a wannan second touch ɗin da muka samu, idan kuka kula da kasuwar ta taho ta yi second touch, sai ta yi wasu abubuwa ba ta ƙara touching ba, sai ta zo nan sai ta yi breaking. So wannan second touch ɗin sai ka zo ka saka masa step na biyu, sai ka zo sai ka saka mashi wannan vertical line ɗin nan. Gashi nan, wannan vertical line ɗin. Mun gane? Vertical line ɗin nan sai ka zo ka saka ka ƙara masa ƙarfi. Misali kamar yadda shi step 4, gashi nan mun saka vertical line. Idan kuka kula muka juya za ku ga muna da confluence. Mun gane ai. Za ku ga muna da confluence, an samu touch inda kasuwa ta yi bouncing ta yi YY. To wannan support line ne mai ƙarfi. So don haka yanzu a nan gurin in kuka kula shine abinda za ku duba da ta yi wannan touch ɗin, to yanzu kasuwa nan support line ne, ta dake shi ta yi sama. So yanzu ta yi breaking, nan ya koma resistance. So don haka idan ka dawo baya za ku ga ta yi respecting wannan resistance ɗin. In the future za ta yi respecting ɗinsa in the future, saboda key level ne mai ƙarfi. So yanzu inda za ka kula kawai wannan ainihin trend line ɗinka za ka yi amfani da shi a nan. Mun gane? Wannan ka ɗauka cewa za ka ɗauke shi a matsayin take profit ne, wannan line. Za ka sa line da trend line, saboda kaga wannan shi ne, saboda yanzu na gaya mana gashi na saka, na ce muna trading a wannan range ne gaba ɗaya. Gashi nan muna trading a wannan range ɗin. So sai na canja mai kala saboda ya fito sosai. Ga range ɗin da muke trading. So idan kuka kula za ku ga mun samu confluence. Wannan jan line namu shi ma support ne, saboda menene, kasuwa ta koma ta canja akala daga support ta koma resistance. So mun samu confluence guda uku kenan. Na farko muna da channel yana tafiya akan matsayin menene, channel. Mu bar shi akan matsayin channel ne. Gashi nan. Gashi nan akwai wani suna da mutane suke kiran shi rising wages. So amma dai yanzu mu bar shi wannan a matsayin trend line ɗinmu. So abin da yasa za mu yi amfani da layi guda ɗaya shine kawai muna so mu ga an yi breaking ƙasan wannan layin. Abin da yake nuna maka shine cewa idan an yi breaking yana nuna cewa kasuwar za ta juya daga sama zuwa ƙasa. Idan kuka kula ai nan gurin shine inda ta fara tashi. Daga nan gurin ta fara tashi. Da ta fara tashi sai ka zo ka ƙara sa wani vertical line ɗinka. Daga nan sai ta juya. So kun ga yanzu kenan kasuwa daga sama, daga nan tana yin sama, so daga nan kuma ta koma tana yin ƙasa. Gashi nan ta koma tana yin ƙasa. Idan ka koma 1 hour time frame, ka komo 1 hour time frame ba zai baka ba, saboda tafiyar tana da nisa. So ka bar shi a 4 hour ɗinka
tafiyan na da nisa. Gashi nan rancin mu. So ya za mu entry mu amfana da wannan nan shine na farko in canja masa layi. Allah dai ya sa ana ganewa, saboda wannan strategy ne mai ƙarfi wanda zai baka dama ka shiga ainihin wannan kasuwa ka ɗan samu abin da kake so. Sorry, in san wani lokacin ne bacci nake ji. Gashi nan, sorry ba layin bane, ba layin nake so na taɓa. Gashi nan, so sai ka dawo misali bari in bashi wannan kalar. So wannan shine shaded area ɗin da muke aiki a kai. So kawai abin da zaka kula da kasuwa ta maka wannan motsin, ka ja layin ka, ka jira. So kana jira sai ka jira kasuwar ta zo ta yi breaking zuwa ƙasan wannan layin. Wannan layin da muka ja. Gashi nan in kuka kula ga yanda kasuwar ta yi ta zo tana haka, tana haka. To sai ta yi breaking. Da ta yi breaking ka jira a yi haka. Idan ka jira ta yi wannan hakan sai ka zo ka sa wannan layin. Kana sa wannan layin kawai sai ka yi entry a nan gurin. So a daidai kan layin nan za ka sa. A daidai kan layin da ka saka. Misali sai ka zawo ka taho nan ka ɗan matso da wannan ɗinka. So a kula sosai yanzu zan nuna abin da za a yi. An ga wannan wick ɗin? Ga wani candle ɗin nan wanda kasuwa ta daka ta yi sama. Wannan candle ɗin an gan shi? To a daidai kansa za ka ɗora layin kawai ka zo ka sa order ka. Candle yana taɓa gurin kawai ka shiga kasuwa kai selling. Target ɗinka na farko shine na gaya mana za ka yi targeting wannan wick ɗin na biyu. Mun gane? Za ka yi targeting wannan touch ɗin da ya yi wa kasuwa. Wannan touch ɗin shi ke target na biyu. So idan ya taɓa kasuwar za ta ɗan koma. Idan ta koma sama za ta zo. In kuma ta yi breaking sai ka jira a ƙara taɓa layin sai ka ƙara shiga. Allah isa an gane. Entry ne mai kyau wannan, strategy ne mai ƙarfi, shi kaɗai ya ishe ka idan ka gane shi. Abin da na gaya mana bari in maimaita steps ɗin don a gani. Kuma sai kowa ya yi back testing. Idan kai back testing za ka ainihin ga abin da yake faruwa. Gashi nan ina gogewa. Ina goge komai. Gashi nan ina goge komai saboda na sake. Ina goge komai saboda na sake. Kar ku manta duk wanda yake da sha'awar mentorship still muna yi, zai iya yi min magana ta number wayata da take jikin logo ko a jikin screen na wannan bidiyon. In ya so sai ka mana magana sai a gaya maka yanda tsarin yake sai ka shiga. Yanzu muna kan darasin SMC ne, Smart Money Concept. So in an gama kuma da shi dama akwai strategies kala-kala da za mu koyar wanda haɗa su muke koyarwa insha Allah a cikin wannan group ɗin. So wanda mutum ya samu ya fi mai sauƙi shi zai zaɓa sai ya je ya ci gaba da yin trading. So na gaya mana step na farko da za ka fara bi shine za ka nemo lokacin da kasuwa take uptrend. Za ka nemo uptrend ɗinka. Kun ga first touch mun samu. Ga first touch ɗin mu nan. So wannan shine second touch ɗin mu. So za mu ja candle ɗin mu ya tafi. So an yi second touch. Ka ƙaddara cewa duk nan ba a yi su ba kuma ba a yi breaking ba. So don haka kana ganin kasuwa ta yi first touch, ta yi second touch sai ka jira a wannan third touch ɗin. Idan kasuwa ta yi sama sai ka jira. So daga nan ɗin za ka iya zuwa ka sa layin ka. Ka ce a nan gurin wannan candle ɗin na farko da ya taɓa na uku third touch ka sa layin ka kawai. Kafin a yi nan gurin ka ƙaddara duk nan gurin ba a yi su ba. Nan gurin duk ba a yi su ba nan. Da kaga kasuwa tana wannan motsin ka ƙaddara duk ba a yi su ba. So a nan iya nan gurin lokacin da kasuwa ta taho ta yi haka, ta zo ta yi wannan, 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 ta yi wannan. Tana yin nan to kawai ka zo ka sa layin ka a nan gurin. Ka sa layin ka a nan gurin horizontal line ɗinka. Ka ja ka tabbatar cewa akwai confluence an tattaɓa, an tattaɓa, an tattaɓa shi. So yana nuna maka cewa duk lokacin da kasuwa ta yi breaking wannan layin, so don haka in ta dawo ta taɓa shi za ka yi entry. Sannan kun ga mun samu confluence. Ga trend line an yi breaking. Sannan ga kuma support ya koma resistance. Sannan kasuwa kuma ta bamu candlestick formation. So don haka yanzu duk wanda ya san wannan ya riga ya san wane irin formation ne wannan.
kowa ya riga ya sani. In baka sani ba ka duba a cikin ragowar videos ɗin da muke da shi, zaka ji bayanin da nayi akan wannan candle ɗin. Reversal candle ne mai ƙarfi wanda yake nuna ainihin reversal a kasuwa. So ko waɗanda suke trading SMC sun riga sun san menene wannan. An gane ai, sun san me yake indicating ko ba haka ba. So gashi nan kasuwa ta yi, da ta yi wannan misali ga first touch ɗinka, kasuwa ta zo ta taɓa ta yi breaking, dole sai an samu break of market structure. So za ka yi la'akari da wannan sannan da wannan, waɗannan guda biyu. Shi na farko shine zai ke maka confirming cewa kasuwar ta yi breaking trend line. Na biyu kuma shine idan an samu pullback kasuwa ta shiga, to shine target ɗinka na farko kenan. So don haka yanzu za mu zo mu sa ɗayan a matsayin target ɗinmu nan gurin. Za mu zo mu saka. So idan muka zo in ka koma lower time frame daga nan, in kasuwa ta maka, ka shiga a nan gurin. Ka shiga a nan gurin gashi nan. Tunda ka shiga a nan gurin, so sai ka zo misali take profit ɗinka nan gurin awa 4. Za ka ga kuɗi ne sosai. Idan ka jira in kasuwa ta ƙara fita, ta ƙara taɓa candle ɗin, ta baka formation sai ka ƙara shiga. So wannan shine ya strategy da zan nuna mana. Bari na ƙara bamu wani example ɗin in ya so sai mu yi daga nan sai kuma na tafi wannan. Ga wannan a nan gefe ma mun ƙara samu misali gashi nan. Wannan ma wani example ne mai ƙarfi. Kun ga trend line ɗinmu mun samu. So mun samu trend line ɗinmu. Abinda za mu ƙara fitarwa yanzu, za mu zo mu nemi ina ainihin support ɗinmu da ya koma resistance. Za mu zo mu rubuta sai mu saka shi. Gashi nan support ɗinmu ya koma resistance. Wannan shine key level ɗinmu. So amma a kula, idan aka kula a wannan key level ɗin bai yi daidai yanda muke buƙata ba, sannan touch ɗin ba su yi yawa ba. So abinda za ka gane shine idan kuka kula da jikin ainihin candle ɗin, za ku ga cewa muna da support sai da kasuwa ta yi bouncing a jikin wannan candle ɗin kafin kuma ta dawo ta yi breaking. So don haka wick ɗinsa shi za ka yi amfani da shi, wick ɗin wannan candle ɗin. So shi ne za ka yi amfani da shi, kuma in kuka kula za ku ga shi ne ainihin support line ɗinmu. Za ku ga cewa nan touch ne, nan touch ne, nan touch ne, nan touch ne, nan touch ne. Shi ne key level ɗinmu mai ƙarfi. So wannan shi ne za mu yi amfani da shi. So don haka shi yanzu shi muka yi amfani da shi. So target ɗinka na farko sai kuma ka nemo ina ne target ɗinka. Gashi nan wannan na biyun, wannan na biyun shi ne target ɗinka nan kenan. So don haka yanzu za ka zo sai ka jira kasuwa ta yi breaking trend line ɗinka. Misali wannan target bari mu bar shi a matsayin green. Shi ne take profit ɗinmu. So za ka jira kasuwa ta yi breaking trend line. Kasuwa ta yi breaking trend line ɗinmu gashi nan, ta yi breaking trend line ɗinmu. So da ta yi breaking trend line ɗinmu sai ta bamu ainihin candle reversal pattern na candle. In kuka kula ta bamu reversal candle. Reversal ta bamu candle reversal. Gashi nan. In kuka kula ta bamu reversal candle. Wannan candle ɗin, wannan candle ɗin ta bamu reversal. So shi ne a kansa za mu shiga kasuwa kenan. Idan kuka kula za ku ga cewa double top ne. Mun gane? Kuma double top dama na riga na mana bayanin sa a can bidiyon mutum na farko. Kuma double top ɗin wanda ya ɗauki liquidity. Za ku ga hakan kasuwar ta yi. Sai wancan ɗin ya ɗan wuce. So ya riga ya ɗauki stop loss na mutane a nan gurin. Ya shigar da order kuma shi kenan ya riga ya tafi. Idan ya tafi gashi nan. So da ya tafi sai ya ɗan yi pullback. Shi ne wannan dawowar da ya yi ɗan yi pullback, ya ɗauki order a nan ya ƙara tafiya sai mu bi ta. So kuma target ɗinmu na gaya mana shine wannan wick ɗin za mu yi targeting. Wannan touch ɗin na farko shi za mu yi targeting. Mun gane? So kun ga da aka yi breaking ɗinsa shi ma ya ƙara bamu wani, ya koma wani support ɗin again. So har kasuwa ta je inda za ta je. Bari na ƙara ba da example na ƙarshe daga nan kuma sai na yi closing wannan ainihin bidiyon. So duk wanda yake so ga wannan kasuwa tana moving kuma an riga an yi abin da za a yi. So yanzu gashi nan kasuwar is a movement live market. Kun gani gashi nan mun samu trend line ɗinmu. Mun samu trend line. So a nan muna da touch har guda nawa? Muna da touch wajen guda 4. So gashi nan muna da first touch,
muna da second touch, muna da third touch. Wannan gashi wannan touch ne mai ƙarfi. Kunga muna da high kenan, muna da higher low, wannan shine higher low, muna da higher high gashi nan, muna da higher low. Da kasuwar ta dawo ta yi consolidating sai ta yi breaking. So tana yin breaking abin da za ka yi kawai sai ka nemo inda kasuwar ta fara yin breaking. So abin da za ka yi kawai za ka zo ka sa horizontal line ɗinka a nan inda daidai inda aka yi breaking ɗin. Kun ga ai gashi nan an samu confluence a nan, an yi breaking an samu confluence. So da ta tashi kuma sai ta baka wani abu a matsayin head and shoulder gashi nan. Kun gani wannan head ne, wannan head ne, wannan shine ga shoulder kanan shoulder, wannan ma shoulder ne. So idan ka mayar da shi line chart za ka ga ya baka head and shoulder. Kun gane? So wannan yana nuna reversal pattern kenan. So wannan fake out ne, kakkai tunanin wani abu ne, saboda gashi nan an samu bullish engulfing, bearish engulfing. Wannan shi yake nuna kasuwar ƙasa za ta yi. So masu smart money sun san in aka samu wannan kasuwa za ta dawo, saboda an samu order block mai ƙarfi. Me yasa ya zama order block? Saboda akwai imbalance, akwai kuma abubuwa da suke nuna wannan. So wannan shine insha Allah. So gashi mun riga mun samu, to ina target ɗinmu? Target ɗinmu na farko shine za mu yi targeting wannan low ɗin na farko, ko kuma kai targeting wannan idan kasuwa ta koma shine. So za ka zo ka fara sa target ɗinka a nan, ka zo ka saka shi a nan gashi nan. Ka saka target ɗinka na farko, target ɗinka na biyu za ka zo ka sa shi a nan. So ka gani idan kasuwar ta zo ta yi, ta zo ta daka ta koma, ta daka ta zo ta koma nan, ta koma sai ta zo ta baka sell. Already ka samu take profit ɗinka, sai ka jira ta ɗan koma ta taɓa wannan. Za ta taɓa, sorry, a wajen target ɗin ma na yi mistake. Wannan wick ɗin shine target ɗinmu. So don haka gashi nan wannan shine target ɗinmu. So idan kasuwar ta zo misali ta taho ta yi breaking nan, so dama already ka yi taking profit ɗinka, za ka jira sai ka ƙara shiga a nan. Bayan ka karanci price action za ka shiga a nan, sai shi ma kai target zuwa nan. Bayan ka ƙara shiga sai ka jira a ƙara zuwa a taɓa nan. Yanzu tana ƙoƙarin taɓa nan gurin. So idan ta taɓa ta baka ainihin reversal formation sai ka ƙara shiga. So kun ga live market kenan. Saboda in ka ƙara shiga yanzu kuma target ɗinka zai kasance nan kenan, take profit ɗinka zai kasance nan, saboda kasuwa bata taɓa shi ba. So take profit ɗinka zai iya kasancewa nan kenan idan ba a yi breaking ba. Idan ba a yi breaking ba take profit ɗinka zai iya kasancewa nan. An gane? Idan ba a yi breaking ba take profit ɗinka zai iya kasancewa wannan line, saboda bata riga ta zo ta ɗauka ba. Idan kuma an yi breaking sama, so kasuwa za ta dawo ta ɗan ƙara komawa. In kuka kula za ku ga cewa ga yanda kasuwar take. Gashi nan ta fara bada reversal formation. An gane? So wannan shine a tsarin abin da ake yi. Kuma in kuka kula masu trading smart money, indai masu trading smart money ne, daga nan za su ce ai kasuwar ta riga ta juya akala, saboda a nan suna da mai change of character, ga order block nan a nan mai ƙarfi. Sannan kasuwa ta zo ta yi mitigating wannan order block ɗin sai ta yi sama. So don haka yanzu sun samu nan, an samu change of character, kasuwa ta ɗauki inducement ta yi sama. To in dai ta zo ta yi breaking nan, an samu BOS kenan, break of market structure. So za su jira kasuwa ta dawo ta ɗauki wannan order block ɗin sai su shiga su bi ta sama, su targeting nan gurin insha Allah. So ya danganta da duk abin da zai faru, saboda menene a nan gurin wannan order block ce. Wannan shine last, wannan shine last bearish candle before the move, wannan wick ɗin. An gane? So idan kai switching zuwa misali 15 minutes za ka ga abin da ake gaya ma gashi nan. Order block ɗinka tana ciki, saboda shine order flow. In kuka kula misali masu trading smart money, ga masu trading smart money, saboda yanda abin yake, in dai a smart money ne, bari mu fitar da structure ɗin sai mu gani. Wannan zai iya kasancewa shine change of character ɗinka. Wannan zai baka ya zama chok a smart money kenan, saboda an ɗauki inducement gashi nan, an zo an ɗaukan maka inducement gashi nan. Kasuwa bata ɗauki wannan ba, inducement ɗinka valid fullback.
shi nan kasuwa daga down ta koma gani baka ta dawo gashi nan sorry bari mun gani okay sorry so tunda dai a kasuwa ta zo wajen order block ɗinka ne a gashi nan misali order block ta zo ta riga ta zo ta dawo inda ta fara movement gashi nan gurin zaka ja abinda dalilin da yasa aka riba su gashi nan ta zo ta ɗauki order block ɗinka so anan zaka yi switching zuwa 15 minutes in kai switching zuwa 15 minutes sai mu koma sai mu nemi entry gashi nan mun zo 15 minutes ɗinmu so a cikin nan gurin tunda mun zo 15 minutes na saka yes gashi nan na zo 15 minutes ya ba mu wannan abun mana bari in bar shi a 1 hour 15 minutes gashi nan 1 hour a matsayin shi ne wannan so zan nemi change of character a nan gurin misali in ka zo nan gurin zaka ga nan kasuwa ta zo ta ɗauki inducement ta zo ta yi breaking structure so a nan gurin muna da break of market structure kenan yes so in dai a lower time frame ne pullback ɗinka na farko shine yake zama change of character so yanzu a nan kenan wannan shi muke kira change of character kenan wannan shi zai zama mana change of character a nan wannan shine change of character ɗinmu gashi nan change of character za mu dawo copy haka kuma saka shi domin ya zama komai daidai gashi nan mun samu change of character so a change of character ɗin in kuka kula za ku ga muna da order block mai ƙarfi ina order block ɗin mu take gata nan wannan candle ɗin namu shine ya cika ainihin sharaɗin order block wannan candle ɗin wannan bakin saboda shine ya ɗauki liquidity kuma a ƙarƙashin sa akwai imbalance so don haka shine order block ɗinmu so za mu jira shi za mu bari kasuwa ta taɓa idan kasuwa ta riga ta taɓa so sai mu entry a order block ɗinmu nan wannan shine imbalance ɗinmu muna da imbalance gashi nan imbalance gashi nan sorry bari na yi amfani da vertical line a matsayin imbalance okay horizontal gashi nan this candle wick gashi nan bari na yi na rage mai girma na sa mai kala ya koma ja ko in bar shi a baki gashi nan so sai na ƙara saka wani a matsayin imbalance ɗina gashi nan so wannan ita ce order block ɗina ta buy so bari in canja mata wannan so ina jira na ga price ya zo ya taɓa ta sai ya yi sama so bari mu gani ko price ɗin ya zo ya taɓa in dai ya shigo cikin wannan wannan candle ɗin wannan green color ɗin definitely kasuwa za ta yi sama so don haka bari mu ja mu gani mun gani kasuwa ta zo ta taɓa ja mu gani kasuwa ta shigo mun gani muna tafiya boom kun gani kasuwa ta shiga so anan kun ga kasuwar ta shigar da mu kuma gashi abin da ta bamu so da ta shigar da mu ga abin da ta bamu so waɗanda suke amfani da scope so sun san me wannan yake nunawa da kaga wannan candle ɗin in kana amfani da scope ka riga ka san abin da yake nunawa so ga masu trading smart money idan kana buƙatar training a kansa so insha Allah dai shi ma yana cikin tsarin mu gaba ɗaya so masu trading scope sun riga sun sani shi nan kasuwar ta baka scope mai ƙarfi so ka riga ka same shi so daga nan kasuwa ta nuna kun gani ga scope ɗin za ka yi highlighting ɗinsa kana highlighting ɗinsa wannan candle ɗin da ya zo ya kulle shi kuma zai zo ya taɓa zai shigar da kai cikin kasuwa so kun ga yanzu kasuwar ta yi shooting sama so amma abin da na manta ban nuna mana ba za mu nemi inducement ɗinmu muna da idea ma'ana wannan inducement ne kuma major inducement ne wannan so don haka yanzu gashi structure ɗinmu ta cika so kasuwa kuma ta riga ta je ta dakan mana inda muke nema tunda ta riga ta cika to ta mana confirming ainihin wannan a matsayin shi ne major high ɗinmu wannan masu smart money sun riga sun sani wannan shi ne major high ɗinmu so sun riga sun san cewa idan kasuwa ta zo nan ta daka so in ta yi breaking so kawai sama za ta ƙara yi so don haka next entry ɗinka
idan kasuwa ta dan yi tafiyar ta yi abubuwa ta baka wata structure din ta dawo, so ga imbalance kana da shi, za ta iya mitigating 50% ta koma, ko kuma ta ci gaba da yin sama kawai sai ta je ta samu wani zone din kuma ta ƙara respecting ɗinsa. So wannan shine dai bayanin a takaice insha Allah. Kuma ga masu trading pattern, chart pattern, kowa ya riga ya san cewa wannan ai new trend line aka fara, an fara new trend line ne, kuma za ka ga cewa kamar double top ne. So gashi kasuwa ta zo ta yi low, wannan low ɗinka ne, wannan high. So yanzu ta maka wannan shine low, higher low, wannan higher low ne. To dan haka yanzu kana jiran ta making higher high ta dawo ta ƙara higher low idan ta tafi haka. Idan kuma bata tafi haka ba, so za ta zo ta dawo ƙasa tun da gashi yanzu ta baka reversal candle na 4 hour, gashi nan ta baka reversal candle. So yana nuna cewa an ɗauki liquidity a nan gaba ɗaya, stop loss na saman nan gurin da yake na mutane an ɗauka. Idan kasuwa ta ƙara yin wani candle ta kulle, so za ka jira a samu change of character, kawai ka shiga ka ƙara binta ƙasa. Ga masu trading smart money kenan. So wannan shine za ka yi thinking ne a probability, saboda abubuwan haka suke tafiya. In kuka kula za ku ga sweeping aka yi, kasuwar take profit stop loss na mutane take ta ɗauka na saman wannan ainihin wannan structure ɗin. Tunda ta riga ta ɗauki stop loss na mutane, so yanzu babu alamar sama za ta yi har sai candle ya closing a jiki. So dai wannan shine insha Allah. Ban sani ba ko zan ƙara ba mu last example. Bari in ƙara ba mu last example, wanda daga nan kuma sai na rufe. Ko dai ba komai, na san dai na ba da strategy mai ƙarfi. Ga wani strategy ma, ga wani example ɗin mai ƙarfi. Gashi nan kasuwa tana trend line, gashi nan ta yi menene first touch, ta yi second touch. To a second touch da ta yi kawai tana zuwa sama, kaga ta fara dawowa, sai ka koma sai ka nemo ainihin horizontal line ɗinka, sai ka zo sai ka saka shi a nan gurin. Shine gurin da kake jira, ko kuma inda ta fara juyowa nan, sai ka jira, kana sakawa sai ka jira ai breaking. Gashi nan an yi breaking, har da wayannan candles ɗin za ka saka, wayancan candles ɗin tunda ba su break ba. Candle ɗin da ya breaking wannan jan ne, shine yayi breaking trend line ɗin. So tunda an riga an yi breaking, yanzu abin da za ka fara nema shine za ka nemi wick da ya fara yin reversing kafin a yi breaking wannan kasuwar. So idan muka kula za mu ga cewa akwai wannan support line ne, wannan support line ne, wick ɗin nan tun daga shi kasuwa ta zo haka ta taɓa ta koma, so haka ta dawo ta koma, so support line ne. So sai ka sa ainihin layin ka a ƙarƙashinsa, shine support line ɗinka, shine za ka yi amfani da shi, sai ka zo ka saka. Gashi nan na riga na saka. So tunda na riga na saka yanzu, sai na nemi ainihin inda zan nemi target ɗina. Gashi nan yawwa, na riga na saka. So target ɗina na farko wanda zan yi taking profit in na entry, shine zan yi amfani da wannan kuma na biyun, shine target ɗina na farko. Target ɗina na uku kuma shine zan yi amfani da na ƙarshen nan, wannan na ƙarshen. Kun gane? Gashi nan. So don haka sai mu duba mu gani. Yes, da kasuwa ta zo me ta yi? Kun ga da ta zo ta yi sama haka, sai ta taɓa support line, sai ta ƙara yin sama, ta zo. To da ta zo sai ta yi breaking. Gashi nan ta yi breaking support line. To sai ta zo da ta yi breaking support line, sai ta yi retesting ɗinsa. Gashi nan ta taɓa shi, sai kasuwa ta yi ƙasa. In Allah yadda idan ka je kai practicing wannan, so shi kaɗai ya ishe ka ci abinci a harkar Forex. Shi kaɗai ya ishe ka ci abinci a harkar Forex. So ina jin a nan zan tsaya soke kafin na tafi. Bari na bamu na buy guda ɗaya tunda mun yi na sell, bari na bamu na buy guda ɗaya. Gashi nan. Idan kuma kasuwa down trend take yi, abin da za ka yi shi ma gashi duk kusan abun guda ɗaya ne. Za ka zo ka zana trend line ɗinka. Gashi nan na riga na zana down trend ɗina, na zana down trend ɗina. So kasuwa me ta yi, na zana down trend ɗina. Gashi nan ka dinga haɗa har da wick. Gashi nan na zana down trend ɗina. So kawai tunda ne sai na zo inda ta zo ta yi wannan, sai na zo na samu inda ta fara motsawa. Gashi nan na saka.
So a nan abin da zan yi la'akari da shi week na farko da aka ɗanyi shi zan zo na ɗora candle ɗina a kai. Gashi nan wannan week ɗin shi zan yi amfani da shi. Wannan week ɗin shi zan yi amfani da shi. So don haka entry ɗina a jikin layin da yake taɓa week ɗin a nan zan zo na sa entry. So kun ga kasuwa da ta dawo ta taɓa shi. So take profit ɗina na farko shine zan zo na yi amfani da ainihin wannan. Zan yi amfani da wannan. Gane? Ko kuma ka yi amfani da wannan shi ma week ɗin support line ne. So sai ka zo ka saka shi. Za ka zo ka saka shi. Gashi nan na saka. So in kuka kula za ku ga kasuwar da ta ɗauka ta zo ta ɗauki nan ta taɓa profit ɗinmu sai ta dawo sai ta ƙara taɓawa ta mitigating wannan ta koma ta ƙara taɓawa ta koma. So yanzu da ta koma shine ta ƙara juya akala. So dai entry na farko idan ka shiga dole za ka samu abin da za ka samu. So kun ga na farko kenan. Entry ɗinmu kuma na uku na ƙarshe shine za ka zo okay take profit ɗinmu shine za ka zo ka sa shi a nan. Gashi nan kasuwar ta taɓa ta tafi da mu insha Allah. Abin zai ɗan baka wahala idan baka yi practicing ba. So ina so kowa ya je ya yi practicing wannan abun ya gane yadda abin yake. Amma dai yanzu wannan kasuwar ga ta nan na gaya mana cewa za ka yi thinking ne a probability. Idan a 15 minute ne kasuwa tana nuna mana an samu change of character kamar yadda na faɗa masu trading smart money wanda ni inda na yi analysis tun a nan gurin zan shiga kasuwar zan bi ta ne sama. So amma an riga an gama movement ɗina. Gashi nan an samu BOS an ɗauki liquidity kasuwa ta bamu change of character ta komo ta dawo ta bamu inducement ta zo ta koma. Wannan shine inducement an zo an ɗauki inducement ɗinmu kasuwa ta tafi. So muna tsammanin kasuwa ta bamu BOS a nan. Idan ta bamu BOS to an mana confirming wannan ya zama shine major low ɗinmu sannan za ta bamu wannan kuma shi ma mu samu wani inducement ɗin ya dawo sai ya bamu wannan shine major high ɗinmu sai kuma mu nemi order block a nan sai mu entry. So wannan shine insha Allah kuma shine ƙarshen wannan bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So duk wanda yake buƙatar mentorship dai still na gaya mana akwai number sannan kana buƙatar joining group akwai group a link a description za ka iya taɓawa sai kai joining free group ɗinmu ka shiga insha Allah. Assalamu alaikum.